Ɗaya daga cikin tsofaffin matan da ka amfani da manhajar TikTok a Najeriya, ma'ana da cijan mata waɗanda suke amfani da manhajar TikTok a Najeriya, wato Aisha Big Boss, ta gargaɗi Alpha Borno kan cewa kada ta kuskura ta auri Al-Amin G-Fresh duk da yake ana gab da ɗaura auren su. Ta kuma ƙara tabbatar mata cewa haka ta gaya ma Sayyida Sadiya Haruna kada ta aure shi. Ta zo ta aure shi daga baya kuma abin bai yi kyau ba, wanda ta ce ko yanzu idan Alpha ba ta ɗauki shawararta ba to za ta yi nadama. Gobe muna dai dauke da ƙarin bayani dangane da wannan lamarin. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A daidai lokacin da ya rage kaɗan a ɗaura auren Al-Amin G-Fresh da Alpha Borno, wata dattijanya daga cikin matan da ke amfani da manhajar TikTok a Najeriya mai suna Aisha Big Boss ta fito ta bayyana ma Alpha cewa ita mahaifiyarta ce kuma za ta rike ta tamkar 'yarta, kuma ta ce mata yau tana ba ta shawara ta tsakaninta da Allah kan cewa kada ta yadda ta auri Al-Amin G-Fresh domin za ta yi nadama da ta sani daga ƙarshe. Ta ce irin wannan shawara ce ta baiwa Sayyida Sadiya Haruna ta ki amincewa ta aure shi. Daga bisani dai kotu ce ta raba su, abin bai daɗi ba. Momi Aisha Big Boss ta tabbatar ma Alpha Borno duk abin da za ta gaya mata ne tsakani da Allah, ba ta damu ba ko ta yadda ko kar ta yadda. Ita dai ta sauke nauyin alƙawalin da ta taba dokan mata kan cewa duk lokacin da ta ga za ta kauce hanya za ta jawo ta akan hanyar, za ta kuma tunatar da ita. Momi Aisha Big Boss ta ƙara da cewa ta bar Al-Amin G-Fresh ya je ya nemi wata daidai da shi. Ta ce ita ba daidai da Al-Amin G-Fresh ba ce, bai kamata su yi aure ba. Ta ce ba ta da wata adawa da Al-Amin G-Fresh, kawai gaskiya ta faɗa aurensa da Alpha Borno ba abu bane mai yiwuwa, wanda ta ce ko da an yi za a yi nadama daga ƙarshe. To ko menene ra'ayinku akan wannan nasifar da wato Momi Aisha Big Boss ta yi wa Alpha Borno da kuma Al-Amin G-Fresh? Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.